Bayi kasar bayi, bayi kasar bayi. K.Overn Waka. Bayi kasar bayi, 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 bayi kasar bayi. Kai in ka gane ina ce kasar bayi, a inda aka rasa mai ra'ayi, cikin shugabanni akan sauyi, talaka an bar shi a jahili, ba ilimi mai zai faɗa a yi. A kasar bayi ga tarin arziki ba sauyi, masu manta yancin su a neman sauyi, masu karancin ilimi mummunan ra'ayi, shugabanni kenan a kasar bayi. Tabbacin da rashin tausayi, babban gida a ɗaki da saurayi, masu kishi a baki ba sa cewa ayi kullum jira suke da ido ganin mai za a yi. To me za a yi, me kuke jira a yi, ai ku za ku yi. Bayi kasar bayi, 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 bayi kasar bayi. Ha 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 ha. Ba dariya nake ba, mai tunaninka ya baka labarin kasar bayi, zan ci gaba da baka abinda tausayi za kai kuka da idanka. Kasar bayi da bambancin mai kuɗi da talaka, talakawan sun jigata kamar shi yi hauka, da iyalinka a bika har gida a harbe ka. Ƙarya ne arne ya fi musulmi, me ya saka? Gaskiya ne wahala ce ta saka, dan bakin ta'addanci talauci ba kamar yankinka. Ƙasa mai tambishi da abin tarihi, wadda jarumai suka kafa ta da zallan kishi, suka kwace mu daga bautar turawan mulki. Na daina boye muku akan kasar bayi, kasar da aka haifan kadara ce ya zanyi. Bayi kasar bayi, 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 bayi kasar bayi.